Sarki marigayi David. Allah tabbas. To jama'a ga Mastan Santa yau dai muke ban kwanar rufewa za mu tafi hoton azumi sai shata akwai amana ga alami sike sakula lalle sai ke kamu kuma halifa ba halifa usha zara onazi ga kuma jarumi ba nigi wa DJ babban DJ wa DJ sarkin zuciya ba ka iya bal ka iya kwallo shera alheri ne shera alheri ne ga kuma abto ga tela ba sai dan barka yi magana mana Warin sirrin da abin da nake yi. a ce zaman nan da muke lalata fitar yare kalan kyamara Allah ka dawo da mu kuma haɗa mu da rai da lafiya. 1 2 3 ayyawa da to ina uban togai yake gashi nan towa kai ni ma a sa na ciki fa angon Zainabu koyo ko gobe insha Allah 1 2 3 ayyawa da angon Zainabu azumin bana 30 nan da wata biyu insha Allah muna da yaya kai in ji uban wa wata biyu inde ba shi ne ayyawa da marigayi asko mun marigayi so nake yi kai 2 minutes ai ba za a zo kanka ba so nake mai gida ya zo to da ma ga uban tawaga nan yau dai muna ban kwana gashi nan ya tsaya ɗin da tiri ayya mana komanda ha to da ma ga mai gida nan da kansa ake ta ana ta tsaftace gida gashi nan ana kowa ya sa hannu wannan shine komanda shugaba ga baki daya ana ban kwana ga baki daya